Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan channel mai suna Kanywood Compression. A yau na kawo muku bidiyo asalin garin jaruman Kanywood, maza kaɗan daga ciki. Don Allah, in yau ne farkon zuwan ka channel nawa, kada ka manta ka danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun tallace-tallacen mu da zaran mun ɗaura. Sannan ka danna mana liking, sai kai sharing ga abokai. Idan kuka danna mana subscribe shine za mu fahimci cewa kuna son mu ringa kawo muku labarai daban-daban. Sannan mu ma yana ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai da sosai. Na gode. Ali Nuhu, asalin garinsa Borno State. Sannan na gaba Adam A Zango, Kaduna ne asalin garinsu. Naziru Sarkin Waka, asalinsa cikakken ɗan Kano ne. Sai mawaki na gaba Dauda Kahutu Rarara, shi ma asalin cikakken ɗan garin Kano ne. Nura M Inuwa, shi ma mawaki ne, shi ma asalin garinsa Kano ne. Umar M Sharif, asalinsa cikakken ɗan Kaduna ne. Sannan Sadiq Sani Sadiq, asalinsa cikakken ɗan garin Plateau State ne, wato Jos. Sai Yakubu Muhammad, shi kuma asalin garinsa Gombe State. Sai Nuhu Abdullahi, shi kuma asalin garinsa Kano State. Sai Garzali Makosa, shararren mawaƙin nan, shi ma asalin garinsa Kano State. Sannan sai Lilin Baba, shi ma asalin garinsa Borno State ne. Sai na gaba Ado Gwanja, shi ma asalinsa haifaffen ɗan Kano ne. Na gode sosai da kallon bidiyo. Sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe.